na farko mallam ina magana akan lokacin da Allah ya bada umurni malaiku su sujada ga Annabi Adam suka yi shekaru bai ba sai girman kai Allah ya lance shi haka to jiya muke magana da mallam Shamsu to har mun goma mallam waya ya fara magana shi ya kamata mu zo ai mun ƙara haske akai saboda ya ce mallam kuna da awa cewa ba Annabi Adamu bane ake ce ai masujada an ce dai sai Allah ya umarce su sujada saboda samun Annabi Adamu to shine yanzu abin da nake so taimakon nake so mallam mu ina son ya dauko magana tun daga farko tun lokacin da Allah subhanahu wataala yake ga mala'iku zai halice halifa a doron kasa har kuma inda sujadan ya zo har kuje kuma can gaba inda shedan har yake kwatanta cewa shi da aka halice shi da wuta ya zo da aka halitta da kasa to shi ne nake so mallam da mun karin bayani sai ga musu to ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا لمن لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم kabulat kalimatan takhruj min afwahihim in yaquluna illa kadhiba to salamun alaikum kace alhaji haruna ko to daga jin wannan tambayar in mutum ya lura ya san tambaya ce mai muhimmanci wato kuma wato tambaya ce straight kai eh wato ta neman ilimi da kuma fahimta Allah ya yi maganar wato abin da ya shafi halittar Adam da mala'iku da yadda za su yi masa sujada da yadda suka yi din Iblis ya yi a suratul Bakara sura ta biyu ya maimaita wannan magana a cikin sura ta bakwai suratul A'raf cikin ilo na 45 akwai ta a cikin suratul Sad suratul Dawud kenan sura ta 38 sannan akwai ta a cikin suratul Hijr sura ta 11 to wato bari mu dauki ta farko suratul Baqara da kan aya ta 30 karatun ya fara Allah yake cewa wa idh qala rabbuka lil mala'ikati amma yana da muhimmanci mu fahimci cewa wannan alqur'ani yanzu an saukar da shi ne lokacin da annabi waya ne shugaban mu annabi Muhammad alaihi salamu shi ake gayawa yana da kyau mu gane haka cewa yanzu wato rahoto ne na wani abu da ya faru shekaru da amma da suka wuce yanzu yawa kafin annabi akai abin yanzu ake ba wa annabi labarin a form of narrative ka gani ake ba shi labari dalla-dalla ga yadda ya faru a da ina kyau mu gane haka alhamdulillah wasu abubuwa sun faru a da can farkon lokacin da Allah ya rice Adamu ya rice mala'iku aka sa su jira to shine yanzu kuma ake ba annabi Muhammad labari wa id Allah ya ce akwai lokacin da qala rabbuka mai renanka kai annabi Muhammad ya faɗa ya ce lil mala'ikati ya ce da mala'iku waɗanda Allah ya mallake su Allah ya ce da su assalamu alaikum mai renanka ko kuma ubangijinka saboda abin da nake so ina so in za mu yi magana tunda wannan na san cewa da a wanda mallam yake yi ba wani littafi ko wani hadisi wanda zai mu'amala shi sai Qur'ani to sai kuma abin da nake so idan mallam ya karanta mu aya to sai ya fassara mu ita yadda yake a kalmar magana abin da nake nabi yanzu misali kaga kaccen mai reno ko ba haka bane reno zai iya zama wanda yake kula
dawani a haka ko yaro ko wani abu da ga abin da ke bi to idan kace mai reno ne bazan so tunda na ga dai rabuka bai zama cewa a wannan kalmar tarbuka din ba za a kira shi cewa mai reno ba ka ina ba ta kasance a misafarce to ina so ka ce mun ina so ka ce mun ubangijinka yadda yake a haka to yayi Allah san wallahi ya gane ba zai ce ka so da kake so din dan ciwo ne dan kankani wanda zai hana faɗi haka shi Allah yana da girman da wato ya wuce tunanin ne saboda haka in kace masa uban gidi daga ga akwai yaro da ya tashi daga nan Idris ɗanin ni uban sa ne kan aka ce ni uban Idris ne kenan Idris ya zama wa gudina to idan Allah aka ce masa uban gidi kenan gidi ya zama wa gurin Allah ya zama daki ne wannan kaga ni Christianity shi Allah ya gaya mana a cikin sura ta 112 ayar farko kul yace kace huwallahu ahad shi Allah ɗaya ne aya ta ce Allahu Samad shine abun bauta Allah wanda ake dogaro da shi sai ce lam yalid sai haifa ba bai da da kwata kwata ko tun da ya rubo shi ba uban kowa bane wa lam yulad kuma ba haife shi shi ba dan haka shi ba dan kowa bane shi kalmar da ko uba ba a jingina ma Allah kwata kwata za mu dan saki layi kaɗan mu dan ce wani abu akan lafazin ubangiji kan mu dawo mu ci gaba da karatun mu tambaye ka ta yi muhimmanci akwai gurare da yawa alal misali muka ɗauki sura ta 19 wato suratu maryam alayhi salamu Allah ya yi maganganu da dama can ƙarshe ƙarshen ta a daidai aya ta 88 sai Allah ya ce wa qalu su kafirai suka ce ittakhadha ar-rahmanu walada Allah ne rahama ya rike da yana da da kiristoci sun ce almasihu shi dan Allah ne yahudawa sun ce uzairu dan Allah ne mushrikan larabawa sun ce mala'iku yayan Allah ne bahaushe ya ce gidi dan Allah ne ubangiji sai Allah ya ce a aya ta 89 laqad haqiqa jiitu kun zo shay'an da wani abu idda mai bala'in muni abin kyama gaba ice ta kadu samawa su sammai sun kusa ya tafattar na su yayyage su tsatsage min saboda wannan kalma watan shaqqul ardu kasa ta tsatsage watakhiru aljibalu hadda duwatsu su ragargaje su fado su ragargaje dan me yace an da au saboda an kira lir rahmani an jingina ma Allah mai rahama walada ce wa yan baji lir rahmani bai dace ga Allah mai rahama an yattaki da walada ya rike da ba in kullu man fis samawati wal ardi duk wanda ke cikin samai da kasa illa atir rahmani abda dole sai do yazo wa Allah mai rahama a matsayin bawa to wannan salamu alaikum salam tunda habbi da ce Allah ya rike da ba to kaga bazuri a ce mai reno ba shi ma ina ganin cewa mai reno ya kamata sai mu bar shi akan Allahnka to idan shi cewar abin nan bai dace Allah ya rike da ba wannan aya ce da faɗa haka ne to akwai inda yake bai dace ya zama mai reno ba bai dace ya zama mai reno ba misali ba kaga yanzu dan abin da muke son mu fahimta ni da kai lafazin rabbuka wai zai kara rabbuka ni na fassara shi rabbuka ne rininka kai kace a ce ubangiji yanzu ubangiji ya rushe saboda akwai aya ko shi ne wani ce misali kamar rabbuka din menene ainihin fassara kalmar rabbuka madalla to ne ga madalla idan aka ce rabbu sai mu ga a cikin sura ta 17 suratul isra'i ido na 32 daidai kan aya ta 23 zuwa 24 har da 25 kazaran da Allah yake sai yace waqada rabbuka rabbuka
nan neman rabbu muke yanzu a daidai matakin yanzu kai ka iya cewa ubangijinka ni kuma in ce me renanka tunda so muke mu banci gurin to wannan din nan dai wanda ni zan ce masa me renanka kai ka ce ubangijinka wa kaza to ya yi hukunci cewa me Allah ta abudu kar ku bauta wa kowa illa iyahu sai shi kadai wa bil walidaini iyaye biyu da tsoho da tsohuwa misalan a kyautata musu imma ya balughanna indaka alkibara idan suka cimma girma tare da kai a haduhu ma ɗayan su ne kuka ya girma kana da rai au kilahuma ko duka su biyu ka girma suna nan da ransu abinda Allah yake so fala ta kullahuma uffin karkace da su tar karkace da su Allah wa dare wala tanharhuma kada ka daka musu tsawa wa kullahuma ka faɗi magana a gare su kaulan magana kariman ta mutunci ta girmama gaba sai yace wa khafif ka sassautar lahuma a gare su ka sassautar musu da janaha zulli fukafukin kaskanci minar rahamati na tausayawa wa kul sai kuma Allah yake ka ce rabbi ya me renuna ka roki Allah ka ce masa irhamhuma ka tausaya musu ka ji kansu kama kamar yadda rabbayani suka rene ni sagira na yaro ka kalma rabbayani su biyu suka rene ni ashe rabbu me reno da uwa suna renen yaro in sun haife shi shi kuma Allah wannan rabbu din da yace kama rabbayani sai ka duk kalmar yace shine rabbu samawati wal ard shine me renen sammai da kasa da abin da ke cikin su da abin da ke tsakaninsu tunda shi ya kira kansa haka mai kula da sama da ƙasa to mun gaya masa ba laifi ne da yau ya ce shi baban wani ne shi uban wani ne mun faɗa ba laifi dan ma'anar ta ƙara fitowa in ka ci gaba sai ya ce rabbukum kalmar rabba ya ni din ita ya ce rabbukum me renanku a alamu shi ya fi kowa sanin bi ma fi nufusikum abin da ke cikin zuciyarku in ta kunu salihina in kun kasance na kwarai to fa innahu lalle shi Allah kani ya kasance lil awabina ga masu mai da al'amari zuwa gare shi to gafura shi ne gafara ne bai kamata mu ci gaba sai mun duba wata aya a cikin sura ta 26 wato suratul shu'ara shi wannan malam ina so mu dawo can za mu dawo bayanin sa na gamsu da mu ba ku bari ƙara aya daya to ka gani wato annabi Musa alaihi salam bayan ya taso a gidan Fir'auna me yake san kai bisa kuskure ya gudu da yake Allah ya masa wahayi aka nada shi manzo aka ba shi sako aka ce zai samu dan uwansa Haruna su tankare Fir'auna da yazo ka gane ko ya fara yin wa'azi ya fara gaya musu Allah a cikin sura ta 26 kenan a daidai aya ta 10 Allah ya ce wa izna da rabbuka Musa anidin qaumaz zalimin yayin da mai renan ka kai annabi Muhammadu ya kira Musa ya ce ka je gurin mutane azzalimai qauma fir'auna ala yattaqun mutanen fir'auna shin ba sa ji tsoron Allah ba kala da yake shi annabi Musa sai ya ce rabbi ya Allah inni aka ai kan je sai ce da Allah inni akafu an yukazibu ya mai rinuna ina tsoron kar ka kare ta wa yadiku sadari wa la yadiku lisani sijina ya kunci kuma harshe na ba zai tafi ba fa arsil ila haruna Allah ka aika zuwa ga harun walahum alayya zambu suna da wani laifi a kaina kitan nan da nan fa akafu an yakatu lulu ina tsoron ka kashe ni alati Allah ce kalla a aha idza haba bi ayatina ki tafi ku bin da ayoyina inna lalle mu inda Allah ma'akum musami'una muna tare da ku muna tsoron ku muna taimaka muku fa atiya fir'auna ku je gurin fir'auna fa kula ku ce inna mu rasulu rabbil alamin ma dan dan aike ne daga Allah mai renan duniya an arsil ma ana bani isra'ila sai fir'auna ka saki bani isra'ila tare da mu ka yanta su kala sai fir'auna ce alam nurabbika fina ba mu muka rene ka ba a cikin mu kai mu nurabbika ka kalmar rabu ce mu muka rene ka dan a gidan fir'auna ne ta zo kaga anan bai ce ba mu muka ubangijance ka ba saboda lafazin ba na ubangiji bane rabu asalin kalmar
root word na larji daga tarbiya tarbiya reno nourishing rabbu mai reno murabba wanda ake reno sadaka shi Allah mai reno ne me yake reno rabbu samawati wal ardi mai reno sama da kasa da ba dan kulawa cikakke kulawa da reno yake wa duniya da lahira a da duniya da sama da kasa da mutane ciki da kin komai ya lalace sadaka nan labarin rabu wato akwai muni mutaka ka cewa Allah ubangiji kuskure ne ba haushi yake Allah ba kalmar uba baya so a jingina masa ita ce kaburat kalimatan takaru min afwahi tayi muni tayi girma wannan kalmar da ke fitowa daga baki ko da a zuci ba kana nufin Allah yayi jima'i ya haihu ba eh dawa ba hakan kake nufi ba amma dai kalmar yace tayi muni baya santa ake masa uban wani ko dan wani baya so Allah ka gane ko sai mu dawo mu dora shi ta ganna ce rabbuka mai renan ka din wai kala rabbuka yayin da mai renan ka sai annabi Muhammadu yace lil malaikati ya ga yawo malaiku inni lalle ni ja'ilun mai sanyawa ne fil ardi a cikin kasa khalifatan ni ne sanya halifa ne mai guri kalu sai su malaiku suka ce attaja adufiha yanzu ka sanya a cikin ta manyu sidu fiha wanda zai yi barna a cikin ta wa yasfiku dima a kuma ya zubar da jinai ne a rika kisan kai wana alhalin mu nusabbihu muna tsarkakewa bihamdika da gode maka wani kaddisa daga kuma Allah muna jima maka kalifi Allah yace ni din lalle a aram ni ne mafi sanin mala ta Allah mun abin da kuka kai kenan khalifan nan da ya sa shi wa'allama adam al-asma'a sai Allah ya sanar da adam sunaye kullaha kaf gaba ɗayan su yanzu adam malami yana da ilimi ya san sunayen komai su kuma malaikun ba sani ba sun masana arabahum sai ya gitta waɗannan abubuwan shi Allah Allah da malaikati da malaiku to ga abubuwa nan duka faƙala ya ce da su an bi ne ku gaya mun ku ban labari bi asma'i sunayen ha'ulai waɗannan abubuwa ya sunan duk waɗannan abubuwa in kuntum sadiqina in kun zama to masu gaskiya kadu malaiku ku ki kasa a guyowa sai suka ce subhanaka sarki ya tabbata gare ka ya Allah la ilma lana babu sani a gare mu illa sai dai ma kadai abinda annabta na ka sanar da mu innaka domin lalle kai Allah anta kaine al-alimul hakim masani wanda yake al-hakimu mai hukunci din yadda Allah shine masanin komai mai hikima ala sai Allah ce to tunda ku kun kasa ya adamu kai adamu anbi'uhum ba su labari bi asma'ihim da sunayen waɗannan da abubuwa sai fara wannan kaza ne wannan ya faɗa falan ma yayin da anba'ahum ya ba su labari bi asma'ihim da sunayen waɗannan abubuwan kala sai Allah ya ce alam aqul lakum shin ban faɗa muku ba cewa inni lalle ni a'lamu ni nafi kowa sanin ghaibas samawati wal ardi abinda ke koye a cikin samai da kasa wa a'lamu kuma ni ne na fi kowa sanin ma tubuduna abinda kuke bayyanawa wa ma kuntum da abinda kuka sance taktumuna kuna koyewa cikin da waje ba abinda ban sani ba in ji Allah wa in haka zalika an yi lokacin da kulna Allah ya ce muka faɗa lil mala'ikati ga mala'iku muka ce da su mala'iku to yanzu isjudu ku sujada li adama domin adam yanzu akwai ni'ima ta samun wanda ya fi su ilimi Adam ya zama shine shugaba shine jagora domin da ilimi ake jagoranci abu na biyu shine khalifan Allah a doran kasa ba su ba gabe ce da su yanzu to samun wannan tun daga shi shine malamin su shine karanta shine ga mun sunan abuwa sallah ce to ku yi sujada li Adam saboda Adam shi ita wannan lamun din li ita ce take komawa la inda za ta samu hakuri a gaban ta yanzu in nace da kai wannan abin na waye da larabci idan na malam jibi ne take ce hada li jamil wannan na jamil ne li za ka ce kenan lamun din tana nufin mallaka li jamil mallaka jamil kamar da Allah ya ce lillahi ma fi samawati wa fil ardi na Allah ne abin da ke sama da kasa wannan lamun din lamul mulki li lillahi na Allah ne
kaga mallaka kenan akwai kuma li ta li ajal saboda kaman nan ku yi sujada li adam li ajal adam saboda adam ku yi sujada kenan wa za a yi sujada Allah za a yi sujada a dalilin adam saboda yanzu sun samu ga halifan Allah malami wanda ya karantar da su to ku gode wa Allah saboda wannan ni'ima samun Adam ba ana nufin ku yi wa ku durkuta a gaban Adamu gashi a tsaye ku ta goshi a gaban sa Allah ba zai taɓa ba da wannan umarnin ba saboda dalilai kamar guda 80 ya ce walillahi yasjudu man fis samawati wal ardi wa al wakaha Allah kadai wanda ke sama da ƙasa yake musu kira yace لا تسجدوا ومن آياته آياته الليل والنهار والشمس والقمر لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون ومن آياته الله يجي هنا دغه آيوين الله الليل هو دليل والنهار ده وني آيوين الله ني علاموني sign miracles yanzu muna cikin wuni an jima kaɗan sai kaga dare ya zo ka rasa shi wunin in nan na ɗaya shi aka ina aka yi shi kana cikin dare kuma sai wuni ya zo ka rasa to ina daren yake wannan hukuncin Allah ne akwai mu'jiza akwai burgewa a nan wanda wani wanda ba Allah bane kai wannan ba to yana daga ayoyin Allah dare da yini sai ce washan wal kamar da kaskon rana da kaskon wata su ma akwai abun mamaki a halittu ayoyin Allah ne Allah ce to la tasjudu lishamsi kada ku yi sujjada ga rana ba ta isa ba ai mata rana ai mata sujjada wala lil qamari kada ku yi sujjada ga wata amma wasjudu in dai sujjada ce ku yi sujjada lillahi allazi khalaqahunna ga Allah wanda shi ya dace su in kuntum iyyahu ta'budun in kudin kun kasance shi kadai kuke bautawa fasjudu lillahi wa'budu a ƙarshen sura ta 53 suratul najm fasjudu in dai sujada ce ku yi sujada lillahi ga Allah kawai kenan ita lidin kamar da nake maka a ma'anarta takan iya zama lamul mulki a ce mallaka takan iya zama li ajali a dalilin kaza takan iya zama kuma ga kaza kai sujada gare shi tunda shi ma Allah ya ce ai fasjudu lillahi kamar da aka ce fasjudu li adam din ku yi sujada gare shi ba domin shi ba wai wani za ku yi sujada saboda Allah ba a shi Allah za a yi sujada tunda ya ce ba a kowa sujada sai shi wannan lafazin ita za ta hana mu fassara nan gurin a matsayin Allah da kansa ya ba da umarni an durkusa an sa goshi a ƙasa an yi wa wani abun halitta sujada ba a wa halitta sujada ko ni girman ta a duniya iyayen annabi Yusuf a cikin sura ta 12 suratul Yusuf aya ta 99 zuwa ta 100 ya ce salamma da garu alaihi awa ilaihi awaihi wa qala ya awad min haka aza ta awili ruya min qablu araja ala rabbi hatta yawa wa qad ahsana bi idha akhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badawi min ba'di an nazaga shaytanu bayni wa bayna ikhti wa ti yawa inna rabbi latiful lima yasha haka innahu huwa al-alimul hakim ya kada mu da yake gaba a warafa a bawai shi alal arshi wa qalu lahu sujjada kaji ko warafa a bawai shi annabi yusuf alayhi salamu tun yana yaro a gaban mahaifansa ƴan uwansa suka yi makirci suka tafi da shi ciwo suka jefa shi a rijiya aka tsince shi aka je aka tsince shi a masa to amma dukkan tun yana gaban mahaifansa yayi mafarki ya ga rana da wata da taurari ko suna masa sujada a ra'aitu na gan su li saboda ni sajidi na suna yin sujada ba wai suna yin sujada ba awa aka go abu wai yake ku shiga masar din Allah da kuna amina kuna amince to wannan mafarkin da ni da rana da wata da taurari ahada in ra'aitu ahada asara shaukama wa shamsu wal qamara ra'aitu li sajidi ra'aitu na gan su li a saboda ni sajidi na suna sujada kenan suna ma Allah sujada tunda ai ilimin shi kansa dan gidan annabi ne yaqubu annabin Allah ne
karantawar tunda ka somu duniya shine ba aukuwa sujada sai Allah saboda haka da yazo a matsa da iyayen nasu suka shigo warafa'a abawaihi alal arsh sai daga mahaifan nasa guda biyu akan al'arshi ya sa su akan al'arshi garan sarauta wakaru kakkamanta mahaifin su hamakan cewa yi saboda bakin cikin rashin ganin yusufa me kake tunanin aka ce yau ga yusuf ya gan shi shi da shi ai akwai murna akwai jin daɗi wakaru sai suka faɗi lahu ba a gare shi shi yusufa ba lahu a dalilin yusufa a saboda ganin yusufa sujjadan suka yi sujjada gawa ga Allah saboda annabi ne Yakuba ya san ba a kowa sujjada sai Allah bai yi wa ce annabin Allah ya zauna ya sujjada ga mutum mutum din kuma dan samanin cikin sa ya saba wa tsari saboda annabi Yakuba ba haka ne ba Allah suka yi wa sujjada suka gode masa saboda Yusufa ba Yusufan suka yi wa sujjada ba saboda shi ne nake son mu kai mu kallaci abin ayoyi ta kai 80 da ke Allah ke cewa sujjada shi kai ake yi ba a makowa sujjada ce shi saboda wannan Allah yake muka ce da mala'iku isjudu ku sujjada li Adam domin Adam siwa Allah sujjada saboda Adam fatajadu duk sai suka yi wannan sujjada zai accepted sun yarda cewa Adam malamin su ya fi su a dalilin sa bari siwa Allah sujjada sai duk suka yi illa Iblis amma banda Iblis shi bai karba ba bai yadda ba bai gamsu Adamu ya fi shi ba da har zai ma Allah sujjada a dalilin Adam bai yadda ba yace a ba yake watakbara yayi girman kai hakan ta jawo wa kana min al-kasiri ne zaman cikin kafir to kaji yadda magana take kuma duk inda ka dauke ta a sauran guraren haka zaka fara wato sujjada kenan li tana amfani bangare biyu ko uku ma ba ko uku eh haka ne kaga samu kalma da yake tabbo da ma'ana kaman bakwai takwas ha goma wato in ta zo in dai magana ta jira ne in li ta zo wurin ubangi za ta fi direct wurin ubangon wurin subhanahu ta'ala ta zo wurin Allah subhanahu ta'ala eh yawa ta zo wurin Allah subhanahu ta'ala to shi ake wa eh tana amfani akan shi karai da ai wa tijira amma in dai ta dangance wani wanda ba Allah ba wanda ba Allah ba to Allah zai yi jada ayi saboda wannan sai dai ayi saboda amma Allah aka yi ma kware daga amma za a yi saboda shi to amma abin da nake so mallan yara samu ba ina ja bane sai haka to shin kamar yanzu da Allah ya fasjulillahi abuduha ko ba haka bane kaga ai direct Allah ya ce su masu jada su bauta masa ko ba haka bane haka ne to wannan ita ta zo a wurin Allah subhanahu wataala ya riga ya abin nan ya umurni da waɗannan mutanen su masu jada direct ko to ta wurin annabi Adamu kuma yana ba da umarni su yi ne saboda shi to menene bayanin gaba ina so in ji magana shaitan can gaba so wa anan da can ya kare kuma da aka ce wa takbar wa karimi na kazili na yayi girman kai da cikin kafirai an mun ci gaba kuma Allah zai ci magana ne da Adamu da matarsa aka ce ku zauna ku ci daga duk itatuwa har kuma shi Iblis din ya zagayo ya zuga su suka ci itaciya shikenan zancan su jira sakari Gabade inni wajadtu ma'adan jamikuhum wa utiya min kulli shay'in wa la a'rifu 'alim wajadtuha wa qawmaha yajiduna lishamsi min dunillahi wa zayyana lahum shaytanu a'malahum wa sadaw 'ala dalili wa hum la yahdudu Allah yasjudu lillahi alladhi yukhrij al-sama'ati as-samawati wal-ardi wa ya'lamu ma tukuna wa ma tu'linu suratul naml kenan sura 27 aya 20 zuwa ta 25 ka karanta yace wa tafaqada daira annabi Sulaiman alayhi salam ya bincika cikin tsuntsaye faqala yace mali me ke gare ni la aral huda banga huda ba am ko dai ka ne ya zama to min al-ghaibi ne cikin waɗanda ba su zo makaranta ba absentee ba yayi absent ba makaranta
لو أذبنه للي سنة أذر تدشي أذابا شديدا أذابا ميزانني أو حكما لأذبحنه سنة ينكاشي أو حكما لا يأتيني للي سيزوم بسلطان مبين دليلي بيانني ميسا يزم بايا مجلسا فما كسا غير بعيد دهدو دي داو سيزونا غير بعيد باني تبا يتمتو كسدا أنا بسليمان فقال يتي أحط ناكي ويو بما لم تهد بهيد أبن دبكتكي ويو لشيبا وجيتك نازومك من سبعين daga garin sabai nazo maka da naba'in yaqin da labari tabbatacce to wannan labari kazo da shi yace inni lalle ni wajattu mar'atan na samu wata mata tamlikuhum tana mulkin su wa utiyat min kulli shay kuma an bata dukkan komai ranka dade wala ha arshun azim yace tana da gado na sarauta babba wajattuha na tarar da ita wa kauma ita da mutanen ta yasjuduna lishams suna yin sujada ga rana rana suke sujada me ya tabbatar da haka yace min dunillahi ba Allah ba suna rana sujada ba Allah ba wa zainalhum shaytanu amalahum shaytan ya kawata musu ayyukan su fasaddahum ya kare su ani sabili gabarin hanya fa hum su la ya hata duna ba sa shiruwa Allah ya sujudu lillahi akan sun kiyadda su sujada ga Allah allazi wanda yukurijul kaba yake fitar da abin da ke boye fi samawati a cikin samai wal ardi da kafa wa ya'lamu Allah wanda shine yake sanin ma tufuna da abin da kuke bayyanawa wa ma tuqulun da kuma sai abin da kuke da abin da kuke tukufuna kuke boyewa wa ma tuqulun da duk abin da kuke bayyanawa to kaji yadda abin yake alhamdulillah yanzu ina so